kula da haihuwa. Ai kun baro shi a baya. Neman ka suke waɗannan. Mun gode. Mun gode ba. Lafiya me ke tafi da ku? Dama ɗakin yan haihuwa muke nema. Okay. Ɗakin ɗan haihuwa. Yi mana. To ai ba ku gaya min a ciki wanne kuke nema ba, na maza ko na mata wanne daga ciki ku gaya min ji. Mun yi rayuwa tare da asibitin akwai ne ya gani alamar asibitin akwai ko nan fa ba bitinariya ba ce ba asibiti ne mutane. Yana mana hankali ka taba ganin da namiji ya yi saboda ka yana mana kai mu maukata ne. Renin Mun ya kuri mun kyale kai.